Honorable Master. sharha. Na rike mani na rike karbi rike mani na rike soyayya daira wanda ya fari miki zan bige in bake bani da lafiya. Ashe haka so yake in ya shige maka zuciya, ya bi kofa mai shiga ta jini ko jijiya. Kai zaune ka yau tsaye so ya saka ka taraliya, ko ina kake so ashe ya saka ma kugiya. Ka cire kuma babu hali dan ya hana ka kawaiwaya. Na rike miki so rike min ta wasu rauniya. Soyayya ta yi ƙarfi ta sana ɗimuwa, da na duba na yi nisa siga na a kasuwa. Soyayya ta yi rauni ta sana damuwa, da na duba na yi zurfi siga ni kasan ruwa. A cikinta na tsinci yanayi ya sa na yi gamsuwa, hakanan yanayi na kunci ba sauran nutsuwa. Kinga inda abin da ke a raina bai wuce sanki ba, to ya ma za a ce in nemo ki sai na laluba. Sanyi shigifa a bani bargo sai na lulluba. So ne sanadi da inda kike nan sai na lallaba. Mai so shi ke dakon azaba ba don dole ba, shi mai nazari da baya yin so bai san haka ba. Idan akwai wata ni ban santa ba, ke ce tauraruwa ɗaya ai da ganin kina dace. Ki bani zogala in sha da ɗan ruwa, na ce ki ce guda ɗaya a kan ki ne ni na zauce. A ce da na zama kin zama amarya ne kuma ango a duniya ɗaya. Masoyiya da ke na gane soyayya. Karbi rike mini na rike soyayya daira, wanda ya fari miki zan bige in bake bani da lafiya.